Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ida wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel, ka danna subscribe sannan ka danna alamar karawarwa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryen mu na cikin gida har ma da na washe. Yace ga kudin nan wanda ya kasu Abdulaziz Hima Sule. A zo a amsa ƴan doso na kwakwan nan guda goma. Kakkumance da Inifood wannan minti mai daɗi mai gyara murya suna nan suna yin nasu. Inifood kun gansu da produkin su kuma na gansu. Kuma namu song kudin kantaran furiya. Ta ce to Haruna nan responsible iya biya da mu saboda origin. Merci. Le complet a zan ta faru tun filin ke a cikin daraja su. Halo, halo. Ta. Kawai da barka da zuwa. Mun samu na bakwai. Yanzu. Ta. Wanda ya kada a wannan kokowa shi zai zama na takwas. Eh, mi kar da final. Nasari mai yankori bai da bukari video. Demi final. Shine in English we can semi final. Da Ibrahim Idrissa Goni Ismail Web Master Hour 10 Inshallah Zakir Zakari Ismail Web Master Hour 10 Madam Nichema Lala Absatu Hima Yokori Elash Mahamadu Hima Captain Omara Babie Yasin Hima Aida Top Com Nasar Kalbanya Mutoi Kudo Neka Nakigo Madam Barka Yao Gazacha Kong Kudi Irgo Okay. Okay. Go. Mai damara gula shine Malam Kile Umbuwa na Maradi. Kun shiga cikin minti 5 na hari. Malam Kile Umbuwa Difa. Maradi. Sitalai. Yadduwan Urko Mirka Aukar Rai Rigo Nungo Okuna. Ahuta daga gaban tribin ofisiya. Wai. Malam Mai Bad. Ome. Kasan suya. Yadu suya ne. Ya shawo hakalin mutane. Shi kasa. Wallahi. Kai wannan challenge zamna mana ko ka samu ni ka taita ya zai buwa baradi zakir zakartawa tsakanin zakir zakari da tawa mai damara sha da malam claim buwa na maradi mai damara bula aban tsayawa gaban tiri claim buwa abokin tafiya aibo hasan malam barka ke wadi wanda ya dauko lamba 8 da na ga mai 7 sai haka tawa kana wanda ya dauko daya ya kwakwa da mai lamba biyu yanzu dai gata nan ta kama claim buwa la ilaha illallah tafsa Zakiru ya kada. Wai. Zakiru ya kada. Wai. Zakiru ya unguwa. Ya sababu luwa. Zakiru zakar zeni. Ya ujiwa. Haka gyare shi. Shaki subani kar zakar luwa. Ya kada. Malam kile. Wallahi. Zakiru zakar zeni. Ujiwa. Ya kada malam kile. Ya kada malam kile. Lamdariyan nokan wallahi isi nokko isi ya gande da ni excellence ya di lo zakir kace of nigeria mun ga ya fata sai kuma da wallahi kai kuwa
Je reprends le communiqué. On a un communiqué. Le président du comité d'organisation du Fangla, monsieur Abdoulawan Marouma, offre à Mansour Issa 100 000 francs. L'équipe Orten 100 000. Et Aïga Sambarase, du Fangla comité Kidan, ma Boucho Dinte Awanjil Funa, Abdoulawan Marouma. Ngalona Mansour Issa di Fargour Diezo à l'Ono Zambar Waranka. Orte l'équipe au Zambar Waranka. Oh. Zamo Mantion Kuna. Abdoulawan Marouma, Orte le Kulka Gogate, Akambagwara, Gaka Sine Fondora. Oh. Haka ne hadi shugaban komitin tsare-tsaren shagulgulan sallah 18 ga watan Disamba da aka yi a Difa sallar 18 Disamba Alhaji Abdullahi Maruma yace ya ba Mansur Isa dan kokowar jihar Difa wanda ya zuwa yanzu ke tsaye bai fadi ba ya bashi jika 100 sannan equipe ORTN da ke kula da wannan hidima ta gabatar da wannan kokowa kai tsaye ita ma jika 100 wato har kullun dai tun daga can Difa shi shugaban committee na Difa Angla har kullun yake tallafa ma harkokin gargajiya a duk inda suke a cikin kasar nan alo muna jin ku zaku to irga sawara sai wani sai da malice Ertel Michel ko ta malice mu ga abin da zai saura ne ga agence evenementiel du Sahel ngai moy da tukunci da gurje fondo radir ko yadda million hinza